yau gane an ruwa kusa da kada su. To ai Hamisu Bireka na ji kamar ka ce ga ka a ruwa kusa da kada. To yanzu ina kada take kusa da kai. Kila su ganin mu kila su barin mu ka wani rikicin da na yi nisa. Ba batin na fasa ko za ce nan ba da raifansa. A'a Hamisu Bireka wannan magana taku mai karfi ce, to lalle dole in ja baya abin ya kai ana cewa kila su ganin mu kila su barin mu, to lalle gaskiya ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun tura. Mun gode da kulawar ku. Fiye da yadda nake buƙatar ruwa, abinci da iska. Saboda na auna soyayyarka, ma'auni ya tabbatar min da cewa idan har na rasa ka ba zan iya rayuwa ba. Ka wai me ke faruwa anan ne? Ni fa ban gane ba, me ke faruwa nan ne? Ina ta jin koke-koke, me ke faruwa ne? Kai kuma wa sanyo bakin ka ciki?